Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wani shirin mai albarka wanda muka yi wa take da How to Make Money Online. Mun yi video a bisa wannan bitmain din. Ina ga last 3 days kenan muka yi video akan shi. So mun koya mutane yadda ake yin registration. Amma na ga yan uwa ko ba su dauki abin da muhimmanci ba. Lalle wannan platform ne mai ƙarfi. Kuma yadda na yi bayani, platform ne wanda tun a 2013 aka kirkire shi, sannan an san wanda kirkire shi, sannan kuma suna da business a China, sannan kuma shekara 9 kenan suna ana amfani da shi ba ta samun problem ba. Mutanenmu lalle wanda ce damar ku ta saka kuɗi a platform wanda yake legit. Duk wanda ya yi platform a baya aka zalunce shi da sauransu, to ya zo ya sa kuɗin shi a nan gurin, biznillahi muna hasashen wannan platform din zai matukar jimawa. Diba da yadda ya kai shekara kusan 9 har yanzu iya nan, to insha Allah zai iya kai wasu 9 ma kuma iya nan. Zan aje link a karkashin bidiyo na. Wannan link ɗin ta shi za ka bi domin ka yi registration, ko kuma kalli tsohon bidiyo na wanda na yau take bitmain kamfanin duniya. In ka kalli wannan bidiyon za ka samu ƙarin bayani sosai a cikin wannan bidiyon a bisa wannan shi platform ɗin, ta yadda ake yin registration da kuma yadda ake yin recharge. Amma a wannan bidiyon ma zan ƙara nuna muku yadda ake yin recharge. Ta nan ne ake yin recharge, nan kuma ake yin withdraw, nan kuma sukan ba da bonus ne, nan kuma gift ne. Misali kawar an baka wani code na gift card, to nan za ka zo ka yi claim ɗin shi. Nan kuma gurin inviting ne, nan kuma inda idan kudinka suka taru ne za ka yi receipt ɗinsu domin su dawo nan guri. Nan kuma shi ma team robot ne, shi ma wani bonus ne. Nan kuma wani guri ne inda ake yin deposit ɗin kuɗi domin kudinka su ƙaru. Misali ko wani investing ne za ka yi. To lallai wannan shine tsarin wannan platform ɗin, biznillahi. Kada in cika ku da surutu. Duk wanda yake son ƙarin bayani ya kalli bidiyo na da na yi wa take da bitmain kamfanin duniya. Thank you very much.